Jama'a barkanku da warhaka. Ina masoya ci gaban Najeriya. Ina masoya sabuwar Najeriya. To ga sako daga ɗan takararmu na shugaban ƙasa, wato Sanato Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Jama'a assalamu alaikum. Ni Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ina kira ga dukkanin al'umma na ƙasar nan, musamman matasa maza da mata da sauran 'yan kishin ƙasa, da ranar 12 ga watan 6 shekara ta 2022 ina kira ga dukkanin al'umma da su fito karfe 12 na rana, kowa ya ɗaga katinsa domin tabbatar da cewar kowa ya yi rijista. Waɗanda ba su yi rijista ba, ina kira a gare su da su yi rijista a kan lokaci. Ina kira ga dukkanin al'umma da su ɗauki wannan shawara da wannan ƙungiya da take da suna National Media Action for NNPP ta kawo mana. Ina gode musu, kuna gode wa 'yan Najeriya gabaki ɗaya saboda goyon bayan jam'iyyarmu da sabuwar Najeriya. Na gode, jama'a, assalamu alaikum. Saboda haka, idan ka ɗauki hoto ko ka ɗauki bidiyo, muna so ka yi tagin ɗin National Media Action for NNPP a Instagram da Twitter da Facebook da kuma TikTok. Saboda haka, jama'a sai kun zo. Wannan saƙo ne daga National Media Action for NNPP. Yi da jika ya fi yi da baka.